ka'ida ma mace ma haramun ne ta social media. Okay, a ina. Ka'ida Shine kenan. nace kawo mun facts. Inda za mu dawo ma mu ka'ida. Kin gane inda za mu dawo. Inda za mu dawo. Ba ni facts. Saboda na farko yanzu kin ga yanzu na farko yanzu ita mace muryar ta ma al'aura ce. Haramun ne ka ji muryar mace. Gane in za haramun ne. Shi sa aka ce ma in za ta karatun sallah ta yi shi a zuci. Kin gane? So ita mace tana da wasu abubuwa da a addinance ki gane duk abin da za ka yi sai ka kalli kanka kai musulmi ne. Kin gane Nafi? Ba wai maganar wai a ce wai wani abu ba wai na son ratsa miki addini ko ai kai wannan magana personally ma muna yin ta. Ki gane? Sosai ma kuwa. Muna yin ta. Duk abin da za ka yi sai ka kalli addinin ka na farko kenan shine farko. Kin gane akwai mu a addinance akwai abin da ya hana yanzu da kin yi magana kan matata ba ta social media tana yi amma tun da kake baka taba ganin hoton matata a account ɗinta ko a social media ta ba kin gane babu wani abu da yake nuna maka na cewa wannan matar ma ga yanda take kin gane iyakacin abubuwan da take sawa kayanta ne na sawa da take siyarwa take sawa kuma iya abu biyu take yi daga wannan ba ta da wani 80% ma na yawanci abubuwan ta ma za ki ga a WhatsApp ne kwastomomin ta suna WhatsApp ɗinta. To ga WhatsApp din shi social media ne ko ba social media ba? Social media ne. Okay. Social media ne WhatsApp. Kwastomomin ta suna da guro. So which means the social media din dai social media ai ba wai na ce miki ga baki ɗaya kwata-kwata bai da amfani ga mace ba a'a a social media akwai mace da take akwai mace